أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لا مش gaba da karatu. To kuna da kyakkyawan misali, uswa abin koyi, kyakkyawan misali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato shi wannan kyakkyawan misali ne gare ku, wato ma'ana ku koyi da shi mana a wajen dauriya da jihadi. Yayin da wannan abin ya zo, tsoron nan ya zo, ya ko ga annabi, ai kaga ya kamata daidai lokacin da kaga annabi kaga ya dake, ya kamata kai ka ji tsoro, kai kada ka ji tsoro. Akwai dan wani misali, wani lokaci za mu hau jirgin sama a Lagos. Ina jin da Lagos za mu je Accra ne, Ghana, da dadewa ya kai shekara wajen 20. to shikenan sai muka ga an jawo jirgin, akwai wata mota wanda take aiki da batir yar karama wanda ba ta motsi, ita aka kulla a jikin jirgin, sai muka ga an jawo shi, an zo da shi, sai aka ce mu shiga. sai suka ce wannan jirgin wanda ba zuwa da shi aka yi da mota mai batir, shi za mu shiga. sai mutane su ta to ba su da suka ce mu shiga ba, kaga sun zo lafiya lau, irin su kaga sun firgita ne, sun ce mana mu shiga, ka san lafiya lau ne. Yanzu idan kaga duk an firgice, kaga shi pilot lafiyan shi lau, mai kake tsammani? Yau ka san ya sun cewa ba komi kenan, amma kaga pilot ya firgita, to kai ka san alamar ya lalace. to kuma har lawa irin wannan tafiya din ya taɓa rutsa da mu, har lawa wannan kuma daga Jidda zuwa Kano, shi kuma ainihin su irin air hostess din suka fara kuka. to muka ga kuma jirgi ya yi ƙasa ya kusa tokaron ruwa, yana zubar da mai. har ya shiga sararin Sudan, ya koma kaman zai taɓi abin nan yashi, kuma ya je kaman zai taɓi ruwa, duk sai da ya zubar da mai, sai muka koma Jidda ya sauka, sannan aka ce mana akwai matsala. Allah da ya kiyaye. sai da gaba muka je yana da inji 4 shi jirgin, to ya sulmuyo, duk sun daina aiki sai ɗaya ya dawo. ba wani lokacin tun da in kaga firgici malam, ba karamin firgici bane, saboda kaga ma'aikatan jirgi na kuka. suka ce lalle har jirgin ya fara sunoyewa, sai inji ɗaya dawo, da inji ɗaya muka koma. to kaga idan halin firgici sai ka lura da to ya komanda yake. inda ba kana da imani ba, idan mutum yana da imani, aka ce masa ya duba ya ga annabi ko gizo wai ba, ya san ba damuwa. amma in ya ga annabi ya firgita, to ya san lalle ballanta nama wani. to shi aka ce to kuna da shi yawan da misali daga wajen annabi, shi annabi ya dake, ya tsaya kyam a cikin halin da yake ciki. tunda kuka ga haka nan, ko ma me ya kamata ku yi, kuma kowa ya dake. in dai da imani, in ta kama ma mutuwa din ne, haka Allah ya kaddara. in kuma ta kama kuma ba haka bane, shikenan ne. ba ta kowane hali ka ce kai lalle ba za ka mutu ba, za ka yi nasara ne. bai kamata ya zama tunanin ka ba kenan, ni ka imani da Allah. ya kamata kawai in kai kaddara, to dama koma ba kashe ka fagen fama ba ne, wata na zaka mutu, ko mutuwa la mahalata dai zaka mutu. saboda haka idan Allah ya kaddara a wannan ne lokacin cikawan ka, masha Allah, kai dai naka ka dake kawai, Allah ne kuma zai saura. yawa to shine wato ya kamata ya zama kun dauki kyakkyawan misali daga wajen manzon Allah, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. wannan irin wannan koi ba zai yiwu ba sai ga wanda yake kaunar Allah da ranar lahira, kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. yawa to kaga wanda shi yana burin ladan lahira ne da ni'iman lahira,
to kaga shi wannan kaga shi yanzu burinsa mene ya tsira ta kowane hali in Allah ya cika masa burinsa na na'iman lahira ta wannan hali masha Allah. To kuma wa zakara Allah kafira kinaya ga tsaida sallah, wato kenan ya ambaci Allah an bato mai yawa, wato shi wannan mutumin shi mai da'a ne. Nan yana cewa an gwama raja bin raja kasratin zikir al-mu'ayyidati ila mulazamati ta'ati, fa innal mu'tasi bir rasuli man kana kadhalik. Yawa a lokacin kasan lokacin da ka ga mutuwa lokacin za a koma ga Allah da magiya da ikhlasi da addu'a, to wanda yake fatan samun ladan Allah a lahira yana tunanin yadda Allah ya kaddara kuma da fatan samun ladansa a gobe kiyama, kuma yanzu a lokacin yawaita zikiri ke da salloli da addu'o'i, kuma sai da Allah ya yi, kuma in Allah ya kaddara tafiya ne falillahi alhamdu, in kuma Allah ya kaddara za a tsallake ne falillahi alhamdu. Wannan ga mumini kenan. Ga wanda ya zo domin duniya fa shi a wurin sha inda ya mutu shi kenan an gama biya hasaran komai, saboda haka shi ba wani abin da yake tunanin illa ya tsira. Shi yasa ma kaga wasu ka cewa in suke ganin cewa inda ba ta hanyar za su tsira illa su mika Muhammadu, su mika shi aka ce huta su koma su haɗu da mutanen su ci gaba da abin da aka gada iyaye da kakanni. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. wannan sifa ne waɗanda suka yi kuduwa da annabi, wanda suka ɗauki kyakkyawan misali daga annabi din, yayin da suka ga wannan rundunan sai suka ce wannan abin da Allah da manzonsa ya mana alƙawari ne, kuma Allah da manzonsa ya yi gaskiya. Haka akan ce ba a cewa ba a sa Allah da wani alamiri. Kaga aka ce sadaqallahu wa rasuluhu, ba za ka ce Allah da manzonsa in kana fassara ko da Hausa ne ka ce sun yi gaskiya ba, zai zama kuskure. Sai ka ce sai ma kana so kana iya yin abin da Bahaushe ke ce ma gwari ka bambanta, ka ce Allah ya yi gaskiya manzonsa ya yi gaskiya, saboda Allah ta'ala shi ya gaya manzonsa ya gaya ma mutane. Saboda haka abin ya tabbata kenan ashe manzo Allah ya gaya musu gaskiya ne kamar yadda aka gaya mishi, to kuma ya tabbata cewa yanzu abin da Allah ya ce musu kuma zai auku, to gashi sun ganshi ashe haka. Da farko tun a karatun shekaran jiya na gaya muku cewa ainihin shi manzo Allah ya faɗa musu cewa an nuna mashi cewa runduna za ta rutsa da su, kuma za a firgita sosai, amma iyakanta kenan ƙarshe zai kasance nasara ne, don Allah zai tarwatsa wannan runduna. To lokacin da rundunan ta zo gangami gashi ya haɗu mutum 10,000, su ko suna da mayaka 10,000, su ko suna da mayaka 700 kawai. To waɗansu a lokacin duk sun ga wannan abin da wannan idonsa ya rufe, sun a ganin sun mutu kawai, amma mu'minai na hakika su sai suka ce wannan haka Allah koyi, haka manzo Allah ya ga mana, ya ba mu labari daga Allah cewa rundunar za ta zo, gashi kuma ta zo. Wannan sai ƙara musu imani da dakewa, kamar yadda aka gaya musu rundunar za su yi masa gangami, amma ƙarshe wa zai nasara? Manzo Allah zai nasara, haka aka gaya musu, sai kawai suka tabbatar da cewa haka ne.
wato zanna ya ba da labarin abin da zai same su kuma ya same su a yawmul handaq. wannan wa ma zadahum illa imanan wa taslima, wannan bai kara musu komai ba sai karin ma imani da sakankancewa da miƙa wuya. wato sai wanda suka ce ya haka ku annabi fa ya faɗa, ya ce annabi kuma har Allah ya ga musu cewa za a gama da bala'i ba kaɗan ba, za a sha wahala kuma za a sha yunwa da tsoro. to sai suka gani ya faru suka ce kai da annabi ya faɗa kaga gaskiya. sai wannan ya ƙara musu sakankancewa. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. daga cikin mu'minai akwai wasu mutane waɗanda suka gazgatawa Allah alƙawarin da suka yi masa, daga cikin su akwai wanda ya cika alƙawarin nasu ke, daga cikin su akwai mai jiran ya cika alƙawarin, ba su musanya ba sam, ma baddalu tabdila, ba su musanya ba sam, wato suna nan akan alƙawarin da suka yi ma Allah, suna jira ne ranar cikawa kawai, ranar cika alƙawarin. za ku akwai wani surare ana cewa wannan ta sauka ne bayan Uhud, ta sauka ne akan wani Sa'ad, da yake suna neman su kauce ma wanda ta sauka dangane da shi. in wa Uhud ne, wane ne gwarzon Uhud, wane ne gwarzon shahidan Uhud, me zai sa ya zama Sa'ad? kun san sun manta Hamza ne wanda aka tsaga kirjinsa aka fito da hantarsa aka gasa, wanda gangamin akwai alwashin sai akalla sai an kashe Hamza. akwai wanda ma aka bashi assignment din cewa shi Hamza kawai zai kashe. to shine man qada na habahu. wane ne man yantazir? Imam Ali, wanda shi ya cika nasa ne a safiyan 19 ga watan Ramadan. shekara ta 40 bayan hijira. daga cikinsu akwai wanda ya cika alkawarin sai tsaye dake har ya biya bai ja baya ba, ko kuma mai jira. daga tafsirin Qummi daga Baqir alayhi salam dangane da rijalan sadaqu ma ahadullah alai. sai ce Allah ya firru abada, Allah ya firru abada, wato su sun wa Allah alƙawari ba za su taɓa tserewa ba daga fagen fama. shine me kaji rajaz ɗin da Imam Ali ya rika yi bayan ya kashe Amr bin Abdul Wud, ya ce ana bin Abdul Muttalib al-mautu khairul lil fata min al-haram, mutuwa ta fi ga saurayi fiye da gudu. ma ahadullah faminhum man qadana bahu ay ajalahu, wato ya cika ajalinsa. ya huwa Hamzatu wa Ja'far bin Abi Talib. wa minhum man yantazir ajalahu, yani aliyan alayhi salam. wannan tafsirin Qummi daga Imam Baqir. kuma a cikin Hisan sunan littafi ne, an ruwaito daga Imam Ali alaihi salam, an ruwaito ruwayan daga Imam Baqir ne daga Amirul Mu'minin alaihi salam, yake cewa a cikin wani hadisi tsakanin shi da wani bai Yahudi, sun yi magana da wani bai Yahudi, yace a cikin jimlar magana yake ce masa qalo ولقد كنت آحدت الله ورسوله أنا وأمي حمزة وأخي جعفر وابن أمي عبيدة على أمر وفينا به لله تعالى ولرسوله فتقدمني أصحابي وتخلفت بعدهم لما أراد الله تعالى. wato suna magana cikin hadisi magana sai ke cewa ni da mun yi alkawari ni
da amina Hamza da dan uwana Ja'far da dan amina Ubaida akan ce mun yi alkawari kuma akan za mu cika wannan alkawarin tsakaninmu da Allah da manzonsa. To waɗannan sabai na wato abokai na sun riga ni da Hamza da Ja'far da Ubaida da Ubaida an kashe shi a Badar, shine suka yi mubaraza da Shaiba, mubarazan nan da suka yi su uku da Ali da Hamza da Shaiba da Ubaida. Nan kuma wannan bangaren Walid da babansa Utba da dan uwansa Shaiba, kowanne ya fuskanci kowanne. To sai zama Shaiba ya yi ma Ubaida rauni, ya soka masa wuka a ciki, shi kuma ya sare shi da takobi. To sannan sai zama shi an ɗauki Ubaida da rai, amma daga baya ya cika, sau haka yana cikin shuhada ɗin Uhud. To shi kuma Hamza a Badar, a Uhud afwa, Hamza a Uhud, shi kuma a Ja'far a Mu'ta. To duk sun tafi, saura Amir bin ce saurani shine yace fa anzalallahu ta'ala fina minal mu'minina rijalun sadaqu al-ayat. Wannan a ruwayan wannan Imam Ali yace akan dangane da su ta sauka a cikin majma'ul bayan kenan daga Ali alayhi salam yace kala fina nazalat rijalun sadaqu qala fa ana wallahi al-muntazir wa ma baddaltu tabdila. Yace wallahi ni ne mai jira din, kun ban canza ba, yana na akan jira din. Incidentally jiya mun yi da daddare mun yi magana dangane da shahadan Amirul Mu'minin, shahada mai ban al'ajabi, wanda tun bayan yayi buɗe baki aka kawo mashi abin buɗe baki, yarsa Ummu Kulsum, ita ce Zainab, gaban sukan ce ko Zainab daban Ummu Kulsum da ita ce ana mata kinaya da Ummu Kulsum. Sai ta kawo masa abin buɗe baki, ta aje gurasa busassu guda biyu da nono da gishiri. Da ya zo ya gani sai fashe da kuka, ya ce buɗe bakin mu ne ma za a kawo gurasan da miya biyu. Abin miya shine idam, abin da ake hadawa. Ya ce sai dai a ɗauke ɗaya, sai aka ɗauke nonon sai ya ci gurasan da gishiri kawai. Sannan ya shiga sallah yana duba taurari, yana cewa wallahi wannan daren da manzo Allah ya gama ni yau ne. So sannan kuma ya tafi masallaci ya kira sallah sulusun dare na ƙarshe, sulusun dare na ƙarshe ya kira sallah. Sannan ya tashi mutanen da suke bacci a masallacin, yana ce ku tashi ku yi sallah, ku tashi ku yi sallah. Sai tashi wannan la'anannin wanda ya sare shi, ya shi kuma yana bacci a masallacin, alhali ya ɓoye takobinsa a riga, ya kwanta da ciki. Ya ce kai wannan mai bacci tashi, kayi kwanciyar sheda, kwanciyar yan wuta, tashi. Sai ce kana shirin aikata aikin da takadu samatu wal ardu yatafattarna, kana shirin aikata aikin da gab take sammai da ƙasa su tsatsaki, duwatsu su gurgurguje. Kuma da na ga dama zan gaya maka mai kaboye a riganka. To da ya zo yana sallah, shi kuma Ibn Muljam ya zo ya sare shi, bayan da ya bai shi raka'a ta ɗaya, da ya yake ta biyu, da ya sujada yana ɗagowa daga sujadan sai ya sare shi. To ƙaba na habako shi sai Sa'ad Sa'ud ya rawaito daga Bakir alayhi salam dangane da faɗin Allah ta'ala wa kunu ma'as sadiqin, yace ma Ali bin Abi Talib wa ali Muhammadin salawatullahi alaihim, qala Allah ta'ala min almu'minina rijalun sadaqu. Ban ce kunu ma'as sadiqin ba,
to wa'ancin qadauna habahu akwai manyan tazir amma duk cikin su an ce musu mene sadaqu ma ahadullah alai فمنهم من قضى نهبه وهو حمزة بن عبد المطلب ومنهم من ينتظر وهو علي عليه السلام يقول وما بدلوا تبديلا a cikin manaƙib cewa sabon Hussein alaihi salam a Karbala duk lokacin da mutum ya fito zai je mai bara daga cikin sabon shi duk wanda zai tafi mubaraza in yazo sai ban kwana da Hussein alaihi salam sai ce da shi assalamu alayka ya bana rasulullah sai ce wa alayka salam wa nahnu khalfaka wa yaqra'u min fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yanzil duk lokacin da zai ban kwana da mutum sai ce masa wa alayka in ya mishi ban kwace wa alayka salam muna nan bayan muna nan bi fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yanzil har wala a cikin kafi daga imam Ja'far Sadiq ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya Ali man ahabbaka thumma mata faqad qada nahabahu wa man ahabbaka wa lam yamut fa huwa yantad wa ma tala'at shamsun wala garabat illa tala'at alaihi bi rizqin wa imanin wa fi nusatin nur bi nurin kenan da rizqin wa nurin wato ya Ali duk wanda ya soka in ya mutu to ya cika ajalinsa ya cika wani alƙawarin da ya mutu akan alƙawari in kuma bai mutu ba to yana jira kuma duk lokacin da rana ba za ta fitowa ko ta fada ba face Allah yana zuwa masa da arzikinsa da haskensa har ya zo to ina jin da a ce ko a gurguje mu karanta aya ɗaya rak shine ita cikon magana liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim wa yu'adhibu al-munafiqina in sha'a aw yatubu alaihim inna Allaha kana ghafurur rahim don Allah ya sakayya ga wanda suka yi gaskiya da gaskiyansu su wani ne wanda suka yi gaskiya wanda suka gazgata wa Allah alƙawarin su suka cika kenan akan abin da suka yi masa alƙawari kuma ya azabta munafikai in ya so wanda suka yanzu da jaraba ta zo duk suka faɗi warwas ko ya karbi tubansu dama ana gwada mutane ne a ga mai za su yi har wannan da aka ce an watsar da aikinsu in abin mutum ya zo ya kyautata imanin shi ne ya kyautata aiki shi ke sai a buɗe mashi sabon fayil amma wancan kama ya watsar wancan kama na da ya watsar inna Allah kana gafurur rahima Allah mai gafara ne mai jin kai a yanzu dai muna magana dangane da wannan runduna din ne wanda tun daga aya ta tara ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum to har yanzu dai ana maganan azab din ne akwai ayoyi gaba har ya zuwa aya 27 don magana azab ne kamar ayoyi biyu gaba kenan ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا Allah ya komar da waɗanda suka kafirce da bakin cikinsu ba su sami alkhairi ba bukata ba ta biya ba sun zo da niyyar za su rutsa da annabi ne su gama da shi na gamawan ƙarshe rundunan mutum 10,000 mayaka 10,000 ya zo ya rutsa da mayaka 700 ya ka gani malam idan inda suka danna ciki me kake tsammanin zai faru inda ya haƙƙi ne wanda aka sani bisa a ƙa'idan yaƙi wanda hankali zai sa mai ƙiyasansa ya auna zai ce lalle wannan
an dai har 700 ya fuskanci 10,000 to lalle za a yi biji-biji da shi. To ballantana kuma a ce an yaƙe ka a gida, an rutsa da kai a gida, kuma sun so lalle su kutsa cikin garin Madina ne su yi duk abin da za su yi, wanda ya tsaya kyam a yanka shi, wanda kuma ya saranda shi ke a kwashe mata da yara, an gama sai labari manufan ke. To sai gashi Allah ya komar da su ba tare da sun sami alkhairi ba, ya sun koma da bakin cikin su, kasan bakin cikin su koma shi ba kadan bane, ba su sami komai ba. Wa kafallahu almu'minina alkitab, ya isar ma mu'minai yaki din shi yayi masu wato mana su musulma yakin ba, ya zama Allah ta'ala shi ya yaki din an gaba. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, Allah karfa ne buwayi. Su idan aka ce fada da Allah ba su ganewa, sun dawo sai su ce to ina rundunar Allah ne. Suna son su ga runduna da ido ne, masu uniform, su ga barikin su ma da kayan aikin su da sauransu, sai su yawa a ce wannan su ne rundunar Allah, to sai su gane. To amma aka ce rundunar Allah wanda su gane sai su san wani runduna, ina rundunar take, ba su ganta ba. To lalle Allah ya tura runduna ran, ya tura runduna amma ba a gani. Wa an zara jinudan lam tarawha, kamar yadda gabata ya saukar da rundunan da ba ku ganta ba. gashi nan ya ayyuhal farkon magana din, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh ja'akum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Aka aika musu iska da kuma rundunar da ba ku gani. Iska din na hurawa da tsananin karfi da sanyi, mun ana sanyi ga iska tana buga, sannan kuma sai aka tura rundunar da ba ku gani, su kuma mala'iku ke, su kuma sai suna jefa musu razani a zukatansu. To duk kowa sai firgita, kowa sai firgita. Iska din an ci har tana karya al'amudan tentuna. To shikenan duk kowa firgita, kamar yadda muka ji jiya a waje a cikin sharhi cewa yayin da manzo Allah ya tura ko zai fata Yamani ya je binciki me ke faru a cikin runduna, sai ya samu duk a firgice suke, har ma kowane shugaban kabila yana kiran jama'arsa. Tun da Abu Sufyan ya ce ya ma'ashar Quraysh, ya ku jama'an Qurayshawa, kuma tattara mu bar nan. Sai kuma shi ma yau shugaban Gatfan shi ma haka nan, kowane shugaban kabila ya shiga kiran kabilarsa, da kuma yadda ya jefa razani ga al'umman Yahudu din su ma kazalik, da kuma mutanen Qurayza duk da aka jajjefe duk razani, duk kowa ya firgita. To ina firgici yake zuwa? Yanzu da za a tambaye su ya za a yi kofi, kuna jin tsoron mutum 700 mayaka 700 ne, amma duk sun firgici. To wannan karfi irin na Allah yadda yake abin shi, su mutane ba sa gane abu sai in sun gani da ido irin wanda za su iya gane. Amma ko a karatun mu na jiya ya nuna cewa shi ma kansa Abu Sufyan yana cewa in dai ahlus sama muke yaka, kamar yadda Muhammadu yake cewa ba ahlul ardi ba, to lalle fa ba za mu iya ma ahlus sama ba. Shi da kansa yana cewa in dai mu abuta sama ake yaka ba na ƙasa ba, to lalle ba za mu iya ba. To kaga shi ma ya san cewa akwai wani ƙarfi kenan, yawa ba banda wanda shi yake gani da idanunsa. In dai ma abuta sama ne suka so ko suke yaƙi, to ina kai ina yakan ma abuta sama. Kaga to ba da a ce maka kana yaƙi da Allah ai an gama. Sai ma an ce mala'iku, in Allah ta'ala yana iya abin sa ta biye da ya so. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من سياسيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. to kuma ya karma waɗanda suka taimaka musu na ahlul kitabi, ya saukar musu da ru'b ne, ya saukar musu ya kuma wanda suka na ahlul kitabi suka saukar musu da su a ganoyinsu,
sayasihi min ce husunihim kenan hisn wato suna da wani abu kamar nace yayi kama da ganuwan gari amma ba faɗa kar kusan unguwa guda amma a datsan gidajen suke kuma akwai kofar shiga to sai jefa masa razani a ganuwarsu ganowoyinsu duk suka firgita su kuma ba su ne suka saukar da su ba suka yi ma yahudu suka saukar da su a nan suka kuma yanke alkawari da su tsakaninsu da annabi to sai kuma sai jefa masu razani wa kafa fi qulubihim ru'b ya saukar da waɗannan da suka ba su goyon baya suka ba ahzab din goyon baya musamman ma yan uwansu yahudu yawa wannan banu qurayza kenan wanda muka ce ainihin dama suna da alkawari tsakaninsu da manzon Allah na zama lafiya akan cewa abin da ya shafi annabi ya shafe su in an kawo madina hari kamar su ma aka kawo musu in an kawo masa hari kamar an kawo madina ne za a kare kai daga makiya tare wannan yana cikin abin da ke dunkula a yarjejenin da suka sa hannu da dukkan yahudawan madina har da kainuka da nadir amma su kainuka suka fara warware alkawarin sai banu nadir su ma suka warware to sai quraiza suka tafi akan alkawarin su ba su warware ba to yau kuma sai gashi su ma banu quraiza su ma sun warware nasu sun yi ayyana yaƙi da manzan Allah har ma da maganganu har da zagi shi wannan shugaban su ka bin Usaid ko bin Asad to sai jefa musu razani fariqan taktuluna kuna kashe wasu wa ta'siruna fariqa kuna kuma ribace wasu sai zama yanzu kun je kun tattaro su kun kashe na kashewa kun kama na kama wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum ya kuma gadar maku da ƙasansu da gidajensu da dukiyoyinsu wa ardan lam tadawha da ma wata ƙasan da baku taka ta ba domin da suka ji labarin abin da wa'annan ayi sami quraiza wasu sun danna a guje wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira Allah mai iko ne kan komai kaga iko na Allah su wa'annan da Huyay bin Ahzab bai je musu ko da ke farko shi Ka'ab ya ce masa ka zo mana da zilla da ya ce mishi na zo maka da izzan duniya ya ce masa ka zo mana da zillan duniya mutumin nan muna zaune lafiya gare mu shine mu ci ga mashi alƙawari ya ce a an gama da shi kar ka ɗaukawa da ai an gama rundunar da aka zo da ita ba zai iya fuskantar ta ba kaga banu kaza na nan banu kaza mayaka kaza banu kaza ina shi ina fuskantar wani to bai gushe ba dai yana ta jin ra'ayinsa har dai ya ji hankalinsa har dai ya yarda sai ya warware alƙawari to wannan ayan tana ba da labari shi ma labari ne dogo amma don gudun cinyin lokaci kamar yadda wancan kisan handak din ko da shi ma a takaice muka karanto ya ci mana a takaice shi ma za mu bi cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dawo daga handak bayan su Abu Sufyan da sauran rundunar sun gudu to shi dama Huyay bin Ahzab ya riga ya ma Ka'ab bin Usayd alƙawari cewa idan ba su yi nasara ba zai shiga katangansa abin da ya same shi ya same su tare saboda haka da Yahudawan da ya kwaso daga Haibar wanda suka zo tun suka biyo suka zo tare to duk sai ya tattara su duk sai suka je suka shiga katangan Banu Qurayza suka kulla katanga yanzu ba san me zai faru ba tun daga shi kowa ya gudu su kuma mu'mine da gari ya waye suka tafi sai kwasan ganima kasan lokacin da suka gudu ba batun kwasan kayan duk guzurin sun tsere ne ba wai sun tattara nasu ne suka tashi ba cikin daren nan ba shiri kowane shugaban kabila yake yana ta kiran kabilansu ina banuwa ne ku zo nan ne ina za mu tafi ne sai rijiji da aka fara zuba a guje to ana gudun nan fa kwalkwali ya faɗi
sulke ya faɗi, takobi ya faɗi, guzuri ya faɗi, doki ya tuntsire a tafi a bashi. Haka na aka yi, raƙuma ne duk an basu, duk sun gudu, duk sun tafi. Sai aka je aka kwaso ganimomi kawai. Shikenan raguwan raƙuma da shanu da awaki da kayan fada da suka zuzzuba wanda suke ana bi ma kan hanya na tsantsanta musu, don wani in kwalkwalin sai faɗi ya danna guje ke. To shikenan aka kwaso ganimomi aka dawo. To shikenan manzo Allah shi ya shiga gida da nufin ya wanka, ya wanke kura saboda yan kwanakin nan yadda ake halin da ake ciki. To ya shiga kenan sai ga mala'ika Jibril ya kira shi ya ce yana ne uzuri. Su mala'iku su mayaka mala'iku su ba su cire surkensa ba su ba. Ya ce ka cire surkenka ne? Surke shi ne abin nan rigan karfe wanda ke kare mutum daga kamar sara ko suka. To sai ce haka cire surkenka ne? Sai Jibril ya ce ai mu mala'iku su ba su cire nasu ba, su suna nan a cikin shirin yaki. Allah yana umurtanka da kada a yi la'asar sai a Banu Qurayza. To ba da jimawa ba sai aka ji wani mai kira yana kira, domin ana ce mashi Harisa ta bin Nu'man ya zo wajen manzo Allah haka kaman ya zo haka kama a guje-guje a gigice, ce masa marhaba ya Harisa. sai ce bi abi anta ummi ya rasulullah, ga Duhayya al-Kalbi can yana ta kira mutane. So wani mutum ne sunan shi Duhayya al-Kalbi, ga can yana kira cikin mutane da karfi yana ce ala la yusalliyanna al-asra ahadan illa fi bani Quraiza. Da karfi sai manzo Allah ce zaka Jibril. Yaji ai Jibril ne. To ba kamar da yawa Jibril yakan zo da sifan wani mutum da suka sani ne. To ashe shi Jibril ne ya shiga kira din yana cewa kada wani ya sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Amma sun ganshi a sifan wani mutum ne ana ce mishi Duhayya Bakalbi, kabila ce Kalbi. Sai su kuma sun dauka shi ne, sai ce ai Jibril ne. Sannan sai manzo Allah ya kira Ali alayhi salam, ya ce masa je ka kai shela kada wani ya la'asar sai a Banu Quraiza. To sai Amirul Mu'minin fita yana kira, yana cewa jama'a ku gaggawa zuwa Banu Quraiza. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, Ali na biye da shi yana rike da tuta. Nan sun ce yana biye da shi yana gaba gare shi, wato duk mai tuta yakan wuce gaba da tuta, babban tutan manzo Allah. To shi kuma Huyay bin Adar, kamar da ni ga muku, bayan da Quraysh suka gudu, shi kuma ya shiga katangar Banu Qurayza. Sai aka zo aka rutsa da su. Kafin manzo Allah ya iso, Ali ya riga shi isowa tare da wasu jama'a, sai suka rutsa. Da Ka'ab ya leƙa ya hango, sai ya shiga zage-zage kamar yadda yi masu Sa'ad bin Mu'az. Sai ya shiga zage-zage, har ya zagi har ya zagi manzo Allah. To sai ga manzo Allah ya iso akan jaki, sai Amirul Mu'minin ya fuskance shi ya ce masa bi abi anta ummi, gara karka kusanto nan, mutanen nan suna faɗan wata magana. Sai manzo Allah ce masa Ali, ko ya zage ni ne, in har ya ganni Allah zai kaskanta su. Sai manzo Allah ya kusanta, to sai ya ce da su, shi manzo Allah ne kenan, ya ikhwatal qiradata wal khanazir wa abatat tagut ishtumuni ana ba
nazalna bi sahati qaumin fasa sabahu yace to ya ku yan uwan birori da aladu, ya ku masu bautan tagut, waj'al minhumul qaradata wal akhanazira wa abada tagut sharru makana wa dal an sawa'i. To shine nan sai ce to ku zage ni gani nan mun zo a sahad, mun zo inda kuke, kuma fasa a sabahul munzari, yau rana ta juye muku. Sai shi Ka'ab ya hau katangar sai ce wallahi ya aba al-qasim ma kuntu jahula ma kuntu ne ko ma kunta ne kila, wato yace sai ji kunya, yace ba zai iya zagin manzon Allah din ba a gabansa, amma da ba shi nan yayi sai da rigansa ta faɗi a bayansa daga jikinsa ta faɗi saboda kunya na abin da ya faɗa a da kafin zuwan manzo Allah. To a kusa da shi akwai itatuwan dabino da yawa, sai manzo Allah ya mishi to ya shiga ya fake a bayan dabino. To shikenan sai mutane suka barwazo kewayen katangan nasu daban-daban, suka gungu suka rutsa da su kwana uku, ba wanda ya sake laiko da kansa daga Banu Qurayza din. Bayan kwana uku sai Gazal bin Shamul ya sauko, ya ce ya zo, wato gazan ana irin wannan akan yarjejeniya, mutum yana son ya zo dan sako yana iya zuwa, irin shi sai ya dauko farar tuta ya rike ba makami tare da shi, to sai ya zo tare da kamar mutum, aka ga mutum ɗaya yana nufowa dauke da tuta da mutum biyu na biye da shi, an san waɗannan 'yan sako ne ba mayaka ba ne. To sai ya zo ya ce ya Muhammad, ka ba mu abin da ka ba 'yan uwanmu Banu Nadir, kiyaye jinnanmu mu bar maka garin da abin da ke ciki, ba za mu ɓoye maka komi ba. To kun san Banu Nadir a baya akwai kabilolin Yahuda nake guda uku, Banu Qainuqa su an hukumta su ne, ma'ana an mazartar musu da hukuncin fillan wuya. Wannan a mahallinsa, tunda muna batun na abin da ya sami Qurayza. Su Banu Nadir lokacin da manzo Allah ya rutsa da su bayan sun kare alkawari, sai suka aiko suka ce to suna roƙon in ya yarda kowane magidanci ya ɗauki kayan raƙumi guda, sauran komi da komi ya bari su bar garin. Sai manzo Allah ce musu ya yarda. Banu Nadir kenan a baya. To shi Huyay din yana cikin Banu Nadir wanda shi yanzu ya zo ya kan annabi. To sai suka kowannen su ya ɗauki kayan raƙumi ɗaya ya fita, sai suka koma Haibar da Fadak. Akwai Yahuda Haibar da Fadak, su kuma sai suka sallama musu, sai su Huyay suka sallada akan suka zama kamar su ne shugabanninsu. To yanzu su waɗannan Banu Qurayza sai su ma suna neman a yi musu irin yadda aka yi na Banu Nadir, a yi musu irin wannan yarjejeniya a yadda, amma ba sun saukowansu ma ya ba su ba da tam kamar na su Banu Nadir. Banu Nadir sun ce kayan raƙumi ɗaya, kowa ya ce kayan raƙumi ɗaya lagaye. To ka san kayan raƙumi ɗaya magidanci, kowane magidanci kayan raƙumi ɗaya kawai, duk abin da ya hau sai ya bashi. To su ko waɗannan sai suka ce kawai a yadda su fita kawai, mu bar maka garin da abin da ke ciki, ba za mu cire komi ba,
mu fita da ranmu kawai a kyale mana jini nan mu. sai manzo Allah ya ce la, ya ce masa a'a, sai dai ku sauka bisa hukunci na. sai ya koma suka yi kwanaki, mata na ta kuka da yara suna musu kuka suna musu magiya, da yayin da ainihin rutsawan yi musu tsanani sai suka sauka ga hukuncin manzo Allah. akwai kisan Abu Lubaba, don kada labarin namu yi mana tsawo, sun rasa mai za su yi da cewa menene ma'anar sauka ga hukuncin manzo Allah ne. sai suka aiko cewa in manzo Allah ya dai tura musu Abu Lubaba, din ya kasance cikin dama can sun saba za su nemi shawarar shi. sai manzo Allah ya ce Abu Lubaba din yana izo, to sai ya tafi. to ko da yaje duk suka shiga kuka, yara da mata na ta koke suna Abu Lubaba mai kake gani, ma sauka ga hukuncin annabi, me hukuncin annabi yake nufi? abuwan saboda azumi wani abu ya tsaya min ana yake fita. to me sauka ga hukuncin annabi yake nufi? sai masu ishara da hannu, ya sa kaifin yatsunsa akan makogoransa ya gigara. ma'anan sauka hukunci din ke, wato yanka ku za a yi. shi ne hukuncin wanda ya ci amana da sai suka ƙara kuka, suka yi ta kuka, suka ga to mene abin. to shikenan da Abu Lubaba ya dawo sai ya fuskanci cewa ya tona asirin manzon Allah, domin tunda wannan shine ma'anar hukuncin su ba su sani ba, me zai sa je ga musu. sai ya tafi masallacin annabi, ya ɗaura kansa a wani al'amudi yana kuka cewa shi ba ya ɗaura kansa da igiya a jikin turke din al'amudin masallacin annabi lokacin na tsigen dabino, sai ya ɗaura kansa a jikin guda ɗaya. ya ce sai dai ko in annabi ne ya kwance shi, in ba annabi ne ya kwance shi musamman ya dunga zama a hakanan ke, ba zai bar wannan tsigen dabinon ba, saboda bai kamata ya faɗa musu ma'anan hukuncin ba. wannan kisa ko da ya shafi tarihin yanayi, mutum zai so ya ji to me ya faru da Abu Lubaba da aka ga manzo Allah bayan da ya komo ya kwance shi din, yace shi da ya ga mashi da bai ma ji ya daura kansa. to don haka ne ma har akwai wani mutum ya je rauda masallaci annabi zai ga wani cikin wayannan ginshikan da ya rubuta ustuwa na Abi Lubaba. ana cewa wannan shine ainihin wanda Abu Lubaba ya daura sunan, sai zama wannan ginshikin ya sami sunansa har ya zuwa yau. to bayan da suka wannan ya faru bayan Abu Lubaba ya ga musu ma'anar shi kenan, sai Huyay bin Adab ya ce musu to fa jama'an Yahudu, kun sani sarai wannan shine wannan manzon da aka ce za to a dan kwanaki kaɗan ya ce ba shi bane, ya ce wannan manzon daga cikin bani Isra'ila zai fito, wannan ko bani Isma'ila ne, kuma su bani Isra'ila ba su bani Isma'ila ba har abada. to amma yanzu sai Huyay yana ce musu wannan shine wannan manzon da aka faɗa a Taura ba tantama. saboda haka ku zo mu je duk mu imani da shi. na tsallake muku maganan farko, kila wannan ba shine abin da Huyay ya fara faɗa ba. abin da Huyay ya fara faɗa ya ce shine a kawo nan yaran duk a kawo su a yanyanka su. suka ce ya zama yanka yaran mu, yace da jarirai duk a yanka. suka ce ya zama yanka, yace saboda za su zama bayi. suka ce gaskiya mu ko mene ba da mutum ya mu yanka jariran mu. yace to in kun ki wannan mu je mu musulunta, shine wannan annabi. suka ce har abada bayan za su mishi. ko da ke Huyay ba na tsammanin Huyay zai musulunta,
amma dai Allah dai yana yadda su. amma lalle Huyai ya fi Abu Jahal a cikin ma wanda suka gaba da manzo Allah ba kaman Huyai shine babban makin manzo Allah a tarihi, lalle ya fi Abu Jahal. Iki da ya dai faɗa ne kawai, amma dai akalla dai a tarihi an nuna ya faɗa musu haka nan, ya ce to mu je mu musulunta. Suka ce sam har abada ba su musulunta, sai ce to tun yanzu kuma ko riga kun san abin da kuka muka yanke mu kan hukunci, duk za a fille mana wuya. Suka shiga koki sai suka aiko to shi ke ga muna ga mu sai hukunci a yi hukunci. To sannan sai Aus wanda suke su ne wayannan kwarai da suke hadifansu suka roƙi manzo Allah suka ce to sai masu tagomashi tun da yayi ma Abdullah bin Ubay yayi ma wasu wane ne tagomashi, to su ma yanzu tun da wayannan hadifansu ne su ma ai masu wani tagomashi mana.